Shin ko kun san nau'ikan irin abincin da suke gyara mazantakar mutum? Sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon namu domin mu nuna muku yadda abubuwan suke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Nau'ikan abincin da suke gyara mazantakar mutum da ƙara ruwan maniyyi. Da farko abin da ake bukata shine a samu tafarnuwa wato garlic kenan. A cikin duk abinci da mutum yake ci babu wanda ya kai tafarnuwa ƙara ruwan maniyyi. Sai na biyu ayaba, ma'ana banana kenan. Banana tana ɗauke da sinadarin ƙara ruwan maniyyi, tana daga cikin manyan abinci da mutum namiji ya kamata ya yawaita ci domin neman ruwan maniyyi. Sai kifi yana cikin jerin manyan abubuwa da suke ƙara ruwan maniyyi da kuma saurin tashin gaba. Ga madara ma tana cikin madara tana ciki, amma bata kai kifi da tafarnuwa da kuma ayaba saurin ƙara ruwan maniyyi ba, amma dai ita ma tana daga ciki. Sai na gaba shine fiya wato avocado yana ɗauke da sinadarin protein sosai, don haka aikinsa yana ƙara kuzari ne a jikin ɗan adam, sannan kuma shi ma yana ƙara ruwan maniyyi, sai dai shi ma bai kai ayaba da sauransu ba. Ƙara ƙarfin ɗa namiji kuwa shine tattasai yana ɗaya daga cikin abubuwa da ke so duk namiji ya jingina wa kansa yawan ci, saboda tattasai ya fi komai ƙara ƙarfin gaba. Shi tattasai baya ƙara ruwan maniyyi, ƙarfin ka yi tunanin idan kana cinsa zai ƙara maka ruwa, a'a, aikinsa yana ƙara ƙarfin gaba ne. Sai na biyu rake sugar cane kenan. Kasancewar rake yana daga cikin abubuwa da suka fi komai glucose. Rake yana ƙara namiji kuzari fiye da yadda mutum yake tunani wajen yin jima'i. Ga gyaɗa groundnut. Gyaɗa tana da protein, aikinta kamar na fiya ne, tana matuƙar ƙara namiji kuzari sosai, sannan yawan cin gyaɗa zai sa ka ji baka gaji da jima'i da wuri ba. Ana so namiji ya jingina wa kansa yawan cin gyaɗa. Sai albasa onion. Albasa tana ƙara ruwan maniyyi amma ba sosai ba. Ɗan uwa suna ganin kamar a cire ta daga cikin jerin abubuwan da suke ƙara ruwan maniyyi saboda ba kamar sauran take ba. Ita albasa aikinta shine tana ƙara girman azzakari ne, musamman idan kana cin ta ɗanye kawai. Waɗannan abubuwan da na lissafa haƙiƙa idan ka yawaita cin su, insha Allahu da kanka za ka tabbatar da canjin da kake ji a jikinka, musamman idan kai sati kana cin su kuma a cikin satin nan baka sadu da matarka ba, to sau da yawa ma'ana ka shiga hutun jima'i domin ka samu ka ci waɗannan abubuwan yadda ya kamata. To haƙiƙa duk ranar da ka kusanci matarka lalle za ka gane cewa ka yi sabis. Shawara: ana so mutum da ba shi da aure ya nesanta kansa da cin waɗannan abubuwan da na lissafa da farko. Ina ga magana akan abinci da suke ƙara ruwan maniyyi ba waɗanda suke sa kuzari ba, a lura da kyau. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Waɗannan abubuwan ne guda biyu mabambanta, ma'ana baka da aure to tabbar za ka fuskanci ƙunci,
Amma idan ka yawaita cin abubuwan da suke ƙara ƙarfin gaba da sauransu kamar su gyaɗa, albasa da tattasai, to wannan babu matsala. Sai magana akan tiger nut. Da yawan mutane sun yi wa aya mummunar fahimta. Sun ɗauka cewa daga mutum ya ci aya ko kuma ya sha kunun aya, to shi kenan cikin ƙanƙanin lokaci komai zai canza. Maganar gaskiya wannan camfi ne kawai. Gaskiyar magana akan aya shine a research ɗin da aka yi, an samu cikakken bayani cewa ita aya sai ka jira kwanaki 23 kana cin ta kullum babu ƙaƙƙautawa, to a nan ne za ta fara aikinta. Aikinta kuma shine tana ƙara girman gaba, tana sanya sha'awa mai yawa, tana ƙara ruwan maniyyi, sannan tana sanya kuzari kamar yadda rake yake yi. Wannan bayani ya shafi maza zalla. Insha Allahu a bidiyon mu na gaba za mu kawo muku akan mata.